Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye zamu kawo muku wata hanya guda ɗaya daga cikin hanyoyin da hackers suke amfani da su wajen yaudarar mu suna yin hacking din account din mu. Kamar yadda kuka sani, duk wanda yake bibiyar wannan channel namu mai albarka, idan ya kalla bidiyoyin mu na baya, muna dan yin bidiyoyi akan yadda hackers suke yin hacking din account da kuma irin matsalar da hacking din account yake iya haifarwa ga wanda aka yi mishi hacking din account, ko da yana ganin cewa ai zai iya buɗe wani. Mun yi wannan bidiyo kuma idan wanda ya kalla wanda bai kalla ba zai iya duba bidiyoyin da ke kasan wannan bidiyo domin ya gani. Abin da muke so mu kawo muku a yau shine labari ne, ko kuma in ce wani dan takaitaccen zance ne akan irin hanyar da haka suke bi su hacking din account din mutum. Na san kai ma ba mamaki an taɓa yi ma irin wannan, kuma ni ma an yi mun. So alhamdulillah yanzu wani lokaci abinda hanyar da haka suke amfani da shi suna da yawa gaskiya wajen yin hacking din account din mutum, amma daga ciki yanzu wacce zamu kawo muku shine akwai wata ran da na shiga Facebook dina haka, sai irin naga an yi min hello irin kaman hoton turawan na haka ta wajen inbox ina kenan na message. To sai na mai da hi haka, aka dan yi min magana da gaisuwa haka na turanci, muka dan gaisa da ita sosai haka. Sai take gaya min ita ko menene daga kasar Australia, ita tana aiki a kamfani, kuma kamfanin su ya zaɓe ni a matsayin wani ɗaya daga cikin ma'aikata ko kuma waɗanda zai taimakawa akan rayuwarsu misali. So da turanci take min magana da sai na ce okay ba komai. Sai bayan ta gama yi min komai da komai sai ta ce to yanzu in ba ta namban waya. Sai na tura mata namban waya, ina bibiyar ta, ni a lokacin na riga na gama sanin cewa hacking din account ina take so ta yi. So amma ko da ka gane mutum ba za ka yi saurin bayyana mai kanka ba, ka nuna mai wai ka gane, ya kamata ka raka mutum ne saboda ka ga irin abin da yake da kuduri. Na mata godiya sosai, ta ce mu ai ita daga ƙasa kaza take, sannan kuma ya kamata na ji daɗi kuma na yi godiya saboda an zaɓe ni a cikin mutanen da za a taimakawa a cikin wannan shekara ta mu ta 2021 ne ko 20 ne a lokacin ne ya manta. Sai na ce mata ba komai, sai na tura mata namban kuma na bita. So can sai na ji sako ya shigo a waya na haka ta inbox kenan ta wajen message, sai daga an turo min ta Facebook your new code, Facebook code. Sai aka rubuta min wasu abubuwa haka, nambobin code din kenan na Facebook. Sai ban ce komai ba, sai na shiga cikin Facebook dina na cigaba da harkoki na can. Sai na ga ta ce min yawa to yanzu wai an turo maka wasu nambobi a wayarka, saboda muna kan aiki ne, muna so mu tantance wanda mutanen da zamu dauka. Da turanci take magana da shi, sa ni fasara abubuwan zai dan yi min wahala. So saboda haka mun turo maka wata number a wayarka, so yanzu ka bani wannan number. So yanzu abin da ya kamata ku sani shine, a lokacin da ta ce in bata wannan number, idan na kuskuren tura mata wannan number, to lallai account ɗina ya haramta a wajena, ta riga ta yi hacking ɗin shi. Domin ko ita wannan number ba wata number bane face abin da suke yi shine, yayin da suka ce ka tura musu number ka, to idan ka tura musu number ta ka sai su shiga, sai su yi login. Sai idan suka yi login password ɗinka Facebook ɗinka a can wayar su, so shine zai nuna musu password, so ba san password ɗinka ba kuma. So idan suka sa number sai su shiga forgotten password. Kowannen ya san forgotten password, wajen da kake shiga idan ka manta password ɗinka, sai ka sa number wanda kake amfani da shi, sai kai forgotten, sai a turo maka new code zuwa layinka, sai ka sa wannan code ɗin da ka turo ma, sai a baka sabon password. So idan ka tura mata shine, yayin da ta sa number ka a wajen forgotten password, to wannan number da aka turo ma shine number da daga zaran an sa zai bada damar sa sabon password. So shine kawai cikin sauki simple za su anshe maka account da zaran, ko da wata ran kowaye ko abokinka ne duk yanda kuke da shi, saboda zai iya yiwuwa an yi hacking na abokinka kai baka sani ba, sai ya ce ka turo mai wannan nambobin. Kowaye ya ce wai zai taimaka ma, ko da turanci yake magana ko da Hausa, wai zai taimaka ma, ko kuma zai saka a kamfanin su ko wani abu makamancin shi, wai ya ce an turo maka nambobi a wayar ka tura mai, to kar ka tura. Magana ce kawai ta hacking. Kana tura wannan nambobin guda 6 nan ko guda 8 din nan, to account ɗinka ya haramta a gare ka, ba za ka same shi ba. Kuma gaskiya illolin da haka suke yi idan suke a hacking account ɗin mutum yana da yawa. To dalilin haka ne yasa muke kawo muku yawanci hanyoyin da ya kamata ku gane kuma ku waye game da hackers. Hackers da yanda mutum ke tunani, kamar yadda kake zauna kai tunani akan rayuwarka na tsarin kila kasuwancin ka ko meye dai, to haka su ma ko da yaushe tunanin sa akan yanda za su kwace mutum account ne. Ka san ko idan da ba sa karuwa da ba za su dinga bibiyar account din mutum ba. So gaskiya ya kamata mu kula da account din mu sosai. Duk wani wanda zai ce wai za a turo ma wani abu ka tura mai, kar ka yadda, ko ya kuke da shi, saboda suna iya
hakin na abokinka sannan sai ma magana a matsayin shi ka je ka tura mai wannan lambobin, to wallahi account ɗinka ya zama ba naka ba. Wannan shine takaitaccen abin da muka zo muku da shi. Wannan abu ne wanda ya faru da ni ba wai da wani ba. To alhamdulillah dai kun dai fahimci yadda zancen mu ya dosa. So muna godiya dai, wannan shine sakon da muka kawo muku a yau, ba za mu ja ku da nisa ba. Muna godiya da kasancewa tare da mu, kar ku manta dai wajen yi mana subscribing ga duk wanda bai mana ba, ga wanda ya mana kuma ya ci gaba da bibiyar mu domin samun bidiyo irin wayannan da ma makamantan su. Muna godiya, sai mun ƙara jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.